soyayya linzamina na warke daga ciwona ke ce ne cikon burina har sashi ce ke madaukin raina kuma a kiran kusa kina raina domin ke ce madubin idona. Insha Allah ku jira wannan wakar tana nan tafe daga naku yaron ku abokin ku kanin ku Moussa Yaro in Allah reda, daga auta MG boy in Allah reda. Moussa Yaro zai buga wannan bidiyon wakar, kada ku damu ku jira kawai masoya, muna tare.